salam. Barka ne. Sannu ku huta. Barka ne, sarka kare. Ita kanku mu ma mai ta kanmu dariya ba ku so ba. Ita kanku mu ma mai ta kanmu dariya ba ku so ba. Kudi ne Alhaji ya bada miliyan 2. Mai hali bai bari ba. Mana an gama komai, bori ya kashe boka.